har da sakandire, ya ce har tsangayu a koyar da na zamani. Baba alkawari ya cika, Ganduje a dangare. ilimi kyauta firamare har da sakandire. Baba alkawari ya cika, Ganduje a dangare. Ilimi kyauta firamare har da sakandare. Nace alkawari ya cika, Ganduje a dangare. Ilimi kyauta firamare har da sakandare. Baba alkawari ya cika, Na gode. ilimi kyauta firamare har da sakandire. Baba alkawari ya cika. Ganduje a dangare. Ilimi kyauta firamare har da sakandire, ya ce har tsangayu a koyar da na zamani. Baba alkawari ya cika, Ganduje a dangare. ilimi kyauta firamare. Ya jagorance mu zo mu taimaka a yi wannan aikin, muna masa fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Shi ma mai girma gwamna Allah ya riko da hannunsa, domin idan babu haɗin kai tsakanin al'ummar jiha da shi mai martaba da shi mai girma gwamnan jihar Kano, duk ba za mu samu daman yin wannan abubuwan ba. Yana tare da mu kuma ya ba mu haɗin kai, kuma koyaushe muka zo wajen shi tare muke da shi, kuma yana cewa me ya kamata ya mana, kuma yana iya ƙoƙarinsa. Sannan in Allah ya yarda, idan har lokaci ya yi, ba wai mun bar makarantar nan ba ne, idan akwai dama za mu zo mu ci gaba. Koyo muka sake samun tallafi mai yawa, muka ɗan tattaɓa wasu wuraren, za mu zo nan yanayin yadda muka ga 'ya'yanmu a nan wajen. To ba tare da na mu ga ɗan abin da aka fara yi, sannan mu sake duba mu ga kuma me za a ƙara yi. Kullum muna yin addu'a Allah ya yassare ya kawo mana sauƙi kan dukkan lamuranmu. Yayin da muka ji labarin yadda makarantar nan take, muka zo a matsayin kwamiti muka duba, muka ce to abin da muke da shi ba dan wannan makarantar ne kawai ba, muna da ɗan abin da za mu yi amma ga duk makarantun da suke Kano da gidajen marayu da sauransu, sai muka ce to bari mu ɗan ɗauki ɗan wani abu ɗan ƙarami a fara da shi. Shi ne aka fara da wannan, wanda a lokacin da muka ya lalace da dama mu yi mamaki cewa ana ma kwana a ciki lokacin sanyi da lokacin damina da sauran lokuta da ake buƙatar guri ya zama mai nagarta domin a ji daɗin zama a cikinsa. Aka samu aka sai gurin ya zama yadda ya zama. Cikin abincin Allah muka ɗan yi hoɓɓasan da ta samu, ba ta kai zangon da ya kamata ba. So mun taɓa ne farawa aka yi. In mun gama da wannan ɗan ƙaramin biki, za mu tafi tare da shugaba na cibiyar ciniki da sauran manyan jami'ai da suke nan gurin, domin mu kewaya mu sake ganin waɗansu guraren ga iya yayi mu kewaya. Wannan maraba ne ga iya marshal zai ga salama. Mu fara yi wa godiya gaskiya, saboda akwai wuraren da ya muka tattafi irin wannan tallafi na haɗa tsakanin mai girma uban Alhaji Aminu Ɗantata da wannan ya ta ta Kasima. Za ki ga yanayin haɗin kan da ake samu da wanda suke wajen da aka samu naki ba na manta akwai ran da kusan 12 na dare na ga wayaki, sai na tashi nake mamaki na ce wannan ba ta tsoro kar mijinta ya tambaye ta da wa take magana karfe 12 da wani abu. So ta kira sai na ce mata Hajiya lafiya, ta ce maganan masu aiki da kace za su zo ban gan su ba, shine na bugo. Na ce to a wannan lokacin, sai ta ce wai kasa bacci ta yi saboda tana ganin kamar ba za a zo a wannan abu ba. To cikin yardan Allah kashe gari muka kamo hanya da shi jagoranmu Malam Rabi, wanda shine ciyaman na babban kwamiti din wannan ayyuka da muke ta yi na haɗin gwiwa da Alhaji Aminu Ɗantata. Farko ina roƙonku da tunda yara ne ku, babu nauyin komai a kanku, da Allah a taimaka mana a karanta wa Alhaji Aminu Allamtar Kaifa da Ayatul Kursiyu kafin mu ci gaba da bayani. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Wannan taro da ake yi yau, duk wanda yake da farin ciki ba kamar mu a ma'aikatan ilimi ba, domin abin da muke so ne mu yi
Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ya sa waɗannan iyaye dattawa waɗanda suke da abin nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa shine kanka abin da ka so wa ɗan uwanka. Ni na sani daga 'yan kwamiti da duk wanda yake da hannu a wannan aiki babu wanda yake da ɗiya a cikin wannan makaranta, amma muka ɗauki ilimin da muka samu daga wancan hadisi sun so wa 'ya'yansu domin jin daɗin karatunsu, to ba 'ya'yansu ba kawai sun ɗauka duk wata ɗiya da take jihar Kano ita ma ɗiya ce kamar 'ya'yansu a cikin gidajensu. Sannan godiya da suka tausaya, wannan ɗaki da kuke kallonsa sama da shekara 6 ya ƙone. Allah da ikonsa sai a irin wannan lokaci da taimakon Allah ya kawo mana ɗauki, waɗannan mutane musamman Alhaji Uba ɗan Zainab masu cikakken imani da tausaya wa 'ya'yan nan tun ba su gan ku ba, amma suka ga cewa ya kamata su kawo mana ɗauki wannan makaranta. Gaskiya ni ba abin da zan ce sai Allah ya saka da alkhairi. Mabiya ga mai girma gwamna, shi ma ya kare masa jagoranci, ya kara masa lafiya. Sannan muna godiya ga president, shi ma Allah ya kara girma, Allah ya kara lafiya da Ali ya ba shi ikon zuwa wannan guri. Dukkanin wanda suka zo Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya maida ku gida lafiya. Mun gode.